a duniya annabi kai rahama ga kowa ne, mai rai ko matacce ma'aiki kai ne duka gatan kowa. To masha Allahu, bari yau mu duba shafin namu wanda da annabi aka san mu. Mu ga saƙonnin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙasidunki sun kai nawa? Ƙasiduna sun kai guda 40 zuwa 50. Wace ƙasida ce kika fara rubutawa? Ƙasidar da na fara rubutawa ita ce a duniya, wacce nake cewa a duniya annabi kai rahama ga kowa ne, mai rai ko matacce ma'aiki kai ne duka gatan kowa. Wannan ita ce ƙasida ta farko wacce na fara rubutawa. Wani ƙalubale kika fuskanta? Ƙalubale da na fuskanta suna da yawa, amma daga ciki dai shi ne irin ka nemi alfarma a yi maka abu sai ka ga abin ya cijire, duk da dai inda ka je ka san ka fi ƙarfin abin, ko kuma ka san an san ka fi ƙarfin abin, kuma halarar da ta haɗa annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga da dai sauransu dai duka dai. Me ya ja hankalinki kika fara TikTok? Abin da ya ja hankalina na fara yin TikTok shine irin zamani ne ya zo da wani salo wanda ba iya sha'irai kaɗai ba, hatta malamai da muke ji da su a duk duniya, idan mutum na so ya isar da wani saƙo ko ya faɗi wani abu, to harkar social media ita ce take jan hankali wajen ganin mutum ya isar da saƙon da yake so ya faɗa. Especially ma ko mu da muke ambaton manzon Allah, muke faɗar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ya ja hankalina na fara harkar social media, ta yanda zan hau social media in dinga yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dinga faɗar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene burinki? Burina shine a ji ina yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da harshena, duniya ta shaida cewa, ko ce duniya ta zama ta yi shaida ta ita ma akan ni masoyiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, wanda ko da bayan babu raina a ce yau ga sai da ummul khair, ko a ce ga ummul khairi ta annabi, masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yanki su ma suna yin yabo? Ina ma da kalifiya wacce idan nayi ƙasida ita take hawa kanta. Ya kike ji idan kina yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abu mai daɗi, daɗin da ban san kalar yadda zan iya faɗa ba. Bakina ba zai iya furta irin yadda nake ji ba a duk lokacin da nake yabon shugaba, jagaba, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ban san irin kalar daɗin da nake ji ba. Ina nufin ba zai iya faɗuwa ba. Daɗi ne wanda bai da misaltuwa. Daɗi ne wanda yake ba wani abu da zan iya kwatanta shi. Da zan iya kwatanta shi a yabon annabi sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da nake faɗar manzon Allah ko nake yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yaushe kika fi samun kari? To kari a duk lokacin da wani abu ya tunkaro ni na so, ko na dai rayuwa, to ba wani abu da nake fara kallo yake fara zo min irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanayin na rayuwa na yau da gobe, ko na nishaɗi, ko na wani abu a koda yaushe ina samun kari ne ta hanyar in abin ya zo min, to ina tuna da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to a lokacin sai kari ya zo min a nan take. Wannan su ne kaɗan daga cikin amsoshin da za mu amsa na wannan rana. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya kashe mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan alkhairi.